kalar namiji biyu da bai kamata a cikin aura ba. Anan ba wai nace haramun bane ki aure su ko kuma nace dole bai kamata a cikin aure su ba. Ni zan ba da ra'ayina ne. Idan kika cewa yayi miki sai ki karba, idan bai miki ba kauce ki tafiyar ki. Kalar namiji na farko da bai kamata a cikin aura ba shine namiji wanda ba za ki iya wasa da shi ba. A yanzu cikin zamanin da muke, aksarin mata abinda suke duba wajen namiji shine da ya kasance yana da arziki, yana da kuɗi. Wata bakin da ta ga wannan to sharuɗa sun cika kenan ta yarda ta aure shi. Amma ina ga miki komai dukiyar shi ko da ma shine yafi kowa kuɗi a cikin duniya, idan kika aure shi sannan bai da lokacin ki, ba za ki iya wasa da shi ba, saki ji cewa a cikin rayuwarki kin rasa wani babban abu. Domin a duk lokacin da kika ga wasu ma'aurata suna wasa tsakanin su waɗanda ma basu ma kai gare ku arziki ba, to abin zai birge ki ta wata fuska, kuma abin zai miki ciwo sosai. Gashi kai kina da miji wanda yake da arziki, yana da kuɗi, babu abin da ya rasa, amma abu guda ne shine bai baki lokacin sa bale ma ku yi wasa. Wannan abu zai matukar takura miki. Aure ba aikin soja bane inda ba a wasa a can. Kalar namiji na biyu da bai kamata a cikin aura ba shine namiji wanda baya da tausayi. Mace a cikin aure idan ta kai wani lokaci, in ba namiji mai hakuri ba, ina ga miki zaki sha wahala sosai. Zai rika wulakanta ki, zai ganin yanzu cewa baki da wata kima, zai ganin yanzu baki da yarinta da dai sauransu dai. Ma'ana komai a jikinki ya faɗi. Idan baki samu mai tausayi ba, zaki ga wulakanci iri-iri, na yau daban na gobe ma daban.